Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lahiya alheri ya kai muku labarin ƙasar mu Niger da abubuwa masu mahimmanci na ƙasashen IAS. Baba Chani kuma daga Tehran ya yi alƙawarin cewa ta'addanci insha Allah ya zo ƙarshe ya ma sojawa alƙawari mai mahimmanci. Sannan kuma Imowa matattarar ƙasashen da suke aiki da sefa lokacin da suka ƙi su ba Burkina Faso ta shugabanci Imowa yanzu shikenan sun sassauta sun yi sanyi da Prime Minister ya kai ziyara kuma a ƙasar Senegal. Da farko dai Baba Chani a ziyarar shi ta Laberi da ya ci gaba da yi sai muka gani da ya ziyarci wuri na tsaro Zone de Defense Numero 9 a wajejen Tera. A wurin nan dan mahimmancin aikin da sojawa suke a cikin duka faɗin Niger musamman ma a yankin Talaberi, Baba Chani ya jinjina ma wa'annan sojawan kuma ya musu alƙawarin da cewa insha Allah yaƙi da ta'addanci a sababin ƙoƙarin da su sojawa suke yi ya kusa ƙarewa lokacin shi ya zo. A nan ya yi musu alƙawari ya ce Niger su sojawa wanda suke bisa mulki sun san da cewa Niger kinmu ƙasa ce babba kuma Niger tana buƙatan ba wai kawai kayan yaƙi ba tana ma buƙatan sojawa isassu wanda an ba su entrainment sun san ya ne za su jimurce cikin duka faɗin Niger. Ya ce ba abu bane mai sauƙi amma duk da haka sojawa a cikin duka faɗin Niger sun yi matuƙar ƙoƙarin su don su kare tsaro duk da cewa akwai girma kuma ba abu bane mai sauƙi yin wannan aiki. Ya yi musu alƙawari ya ce su kenan shi General Chani da manyan sojawa mu na Niger su General Tumba su General Modi su General Barmu na cewa za su sayi kayayyaki na kirki isassu wanda za a ba sojawan mu. Ya ce kuma za a ci gaba da ɗaukan sojawa isassu a cikin duka Portar de Teni ba kawai soji na cikin daji ba mai yaƙi a soji duka gendarme police guard national ozu forai duka kowa da kowa suka ce za su ci gaba da ɗaukan matasa a rika sa su soji don su kare ƙasa za a saya musu kayan yaƙi na kirki. Alƙawari ne wanda Baba Chani ya ce zai kawo ƙarshen duka wani ta'addanci. Ya ce kuma kwanan nan a gani na akwai wasu kayayyakin yaƙi da za su zo Niger a kwanan nan ba mu san tabbacin su ba tunda dai General Chani da kanshi ya ce abu ne suna cikin sirri amma gaskiya General Chani hito ya wani alƙawarin har sau biyu a cikin kwana biyu yana nufin da cewa insha Allah kuma alhamdulillah Niger kinmu zata hiddo da wasu kaya kwanan nan na ban mamaki. Ya ce ba ma kayan yaƙi bane kawai na sojawa masu yaƙi a ƙasa, kayan yaƙi ne na sojawan ƙasa da sojawan bisa. Mun ga wannan sabon drone da ya zo kwanan nan ta yi akwai wasu wanda za su biyo bayan shi da kayayyaki na gyara duka dai cikin ƙoƙari ne na gyaran ƙasa. General Chani ziyarar shi ta biyu masha Allah a Talaberi ya ziyarci wurare wanda ake ganin ba su ma shigowa kuma muke fatan insha Allah wannan abun ya nuna ma 'yan uwanmu na wajejen Talaberi na cewa General Chani na kowa ne na duka 'yan ƙasa ne ya ƙarasawa kuma wannan abun da General Chani ya ziyara ta kwana biyu ta Talaberi ta ba da haɗin kai don a kare ƙasa tare. Har yanzu a cikin Niger sai muka gani Prime Minister Ali Lamin Zen wannan watan zamu ce bai zamna ya huta ba kusan sati guda a New York ya dawo daga New York kuma ya fita Cote d'Ivoire inda ya je halarci taron Bank African de Development. Sai muka gani Prime Minister yanzu ya sabka ƙasar Senegal a Dakar. Abubuwa guda biyu masu muhimmanci da suka kai Prime Minister Ali Lamin Zen a Dakar Senegal shine na farko da cewa zai halarci taro da za a yi shi ranar 7 da 8 a Senegal. Taro ne wanda Senegal ta kirawo 'yan kasuwa da ƙasashe don su gani ya za su yi su sa hannun jari su bunƙasa arziki a Senegal wanda suke kiran shi Invest in Senegal, kenan a zo a yi kasuwanci a Senegal. Wannan abu ne mai matuƙar ga kowace ƙasa ta kirawo mutane na duka duniya a cikin ƙasa su nuna musu wani irin kasuwanci ne za su yi kuma wani irin sauƙaƙawa ne ƙasa take musu. Muke fatan mu ga irin wannan abun a Niger kinmu musamman ma Prime Minister shine Minister na Economy kuma shine Minister namu na Finance na Niger. To da fatan zan mu ga an yi forum na investor a Niger ya jayo duka 'yan kasuwa da manyan ƙasashe don su zo su bunƙasa arzikinmu a Niger insha Allah mu ci gaba. Taro na biyu wanda Prime Minister ya halarce shi an ƙare shine taron ministrorin kuɗi na Imowa. Idan kuna tune kwanakin baya lokacin da ya kamata a ce an ba Burkina Faso ta shugabanci Imowa. Imowa ita ce Union Monetaire West African, kenan ofishin da take kula da ƙasashe masu aiki da franc CFA. To lokacin da ya kamata a ce Burkina Faso ce za a ba wannan mulkin mun ga shishigi da aka yi na 'yan siyasa da aka yi babban taro a Togo aka kiba Burkina Faso shugabancin wani abun har ministorinmu na IAS Burkina Mali
da Niger shi da kanshi Prime Minister yana iya halarci wannan wurin suka ma tafiyan su daga taron ba ma an kare shi ba. Muka gani kuma Captain Ibrahim Traore da kanshi cikin minti 90 nan da yayi tare da 'yan jarida har suka tambaye shi ya ne zancen imowa me yake faruwa, yace su dai sun sa ido. Aka tambaye shi da cewa kasashen IS suna nun fita daga imowa, ya maida musu raddi yace in dai abun ya zama tilas, in abun baya gyara mu hita zamu yi. Yanzu mun ga imowa sun sassauka sun ba Burkina Faso abunta, an ba Burkina Faso yanzu a Dakar da aka yi wannan taron an bata ta shugabanci imowa na shekara guda 2. Wannan shine taro na biyun da Prime Minister ya halarce shi. Kuma harkan imowa harkan sefa akwai ɗarmi da laulayi da yawa da aka yi ma kasashen mu wanda har ake tilasta mu mu rika biyan wasu kuɗi, wanda har ake tilasta mu rika aje kuɗin mu a bankin ƙasar Faransa, wanda shi kanshi ma France fakin daga can ne ake yi mu aiko mu. To mun gani tsawon wannan shekara biyun yaya ne kasashen IAS za su tilasta su ce su ci gaba da samun incin kansu na harkan kuɗin nan tare da bankuna na imowa tare kuma da ita kanta Faransa tare da BCEAO. Sannan mu gani me zai faru, mu dai muna fatan insha Allah alheri ne. Kan mu manta da cewa kuma a can wajejen Agadez ana yin babban sallah, babban buki na shan gishiri ko da ake kiran shi Kirai Sale, abu wanda yana hada al'adu. Har mun gani zama da aka yi ta yi da mutanen garuruwa da mutanen ƙauyuka a wannan lokacin da manoma da makiyaya da a tabbatar da cewa ƙasar mu Niger kinnan mu haɗa kawunan mu, an kawo tsaro. Insha Allah muna fatan taron nan ya ci gaba kuma a ƙara cikin lafiya. Kan mu manta da cewa lokacin komawa daga lakwal kuma shi ma ya kusa. Minister tamu ta karatu Dr. Elizabeth kokari da ta yi tare da duka ma'aikatanta na a kawo kayayyakin lakwal gaba ɗaya. Mun gani kuma ana tulo da su ana kai su duka region daban-daban namu na Niger kafin kafin lokacin rantare ya zo. Labarin ƙasar mu Niger da ƙasashen mu na IS kenan, sai mu haɗu da ku a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.